jiya ne Real Madrid ta kai zagayen kwata final da kyar da gumin goshi bayan ta doke Atlantico Madrid a bugun penalty da ci 4-2. Saboda haka Real Madrid za ta fafata da Arsenal a zagayen dab da karshe a watan gobe. Sunana Jamilu Sa'adu, magoyin bayan kungiyan kwallon kafa na duniya wato Real Madrid. To wasa jiya dai mu ya mana kyau duk da wasan ya dan zo mana da gaddama tunda sa mako kwallo a cikin minti daya ba karaman abu bane a harkan kwallon kafa. Kuma Atletico Madrid din nan suna daga cikin 'yan kwallo a duniya da suka iya tsare gidansu. So duk da dai ya kamata mu cire su tun a cikin fili saboda mun samu penalty mai kyau, an taba kwallo a hannu kuma kowa ya gani hannun shi a buɗe yake, ya taba amma ref ya ki kira ya ki yadda ma ba ya duba. Ya kamata da an ba mu wannan penalty ya kamata a ce mun cire su tun a cikin fili ma ba sai an kai ga ƙarin hutun rabin lokaci ba. Amma duk da haka dai abin da muke fata dama shine nasara da ƙarshe kuma mun samu nasara. Yanzu muna jira magani za mu haɗu da Arsenal kuma muna sa ran Allah da za mu cira Arsenal har mu kai ka wasan da za mu samu zuwa gurbin ƙarshe kuma mu za mu ci wannan kofi a wannan shekara ta 2025 insha Allah. Arsenal ta kai bantanta da ci 9-3 gida da waje. Sakamakon da aka tashi 2-2 a Emirates bayan dura 7-1 da ta yi a Netherlands a makon jiya. Aston Villa ma za ta buga wasan dab da ƙarshe bayan doke Club Brugge da ta yi 3-0 a Villa Park. Ta haɗa kwallo 6-1 bayan dura 3-1 da ta yi a Belgium. Ita kuwa Borussia Dortmund ta kai zagayen kwata final kaka biyu a jere bayan cin Lille da ta yi 2-1. Kuma 3-2 gida da waje za ta fuskanci Barcelona a watan gobe. Tuni aka yi waje da Feyenoord bayan Leverkusen, Lille da kuma Liverpool. A wani labarin kuma yau ne za a karkar wasa na biyu da za a tantance wanda za su kai zagayen kwata final na zakarun turai amma ta Europa League. Wasannin da za a buga Atlantic Club da Roma, Frankfurt da Ajax, Lazio da Flazing da na Olympiacos da Bodo. Sauran wasannin Tottenham da Eze, Rangers da Fenerbahce, Lyon da FCSB da wanda United za ta yi wa Real Sociedad masauki a Jambulo. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.